Na taɓa koma a makare. To mu je dai zuwa bara yi shiru. Nice guy limamin hip hop. I gonna say something about my baby liar. Yeah. Haka ta ce ne kama da malaminta, suwaga na ma ta ce irin na yayanta, motar hawa na ta ce irin na kawunta, ƙarshe ta ce mai gai wanka na ya cije ta. Haba nan take kawai na ji izza na buɗe motana na ce ta karɓi ziza yaya sunan ki bebin nan ta ce aziza shigo motana yau ne zan kai ki mazida tafiyar ta minutes before mu je mu zida ta ce dama kayan ta za ta bada ziza shagon ɗinki ta nuna an saka designer tun a nan gun ta so mu lashe 10,000 tafiya ta tafiya sai ga mu mazida muna shiga ta karɓi goga har da pizza ta ce mai dalin a haɗa min da shawarma ni ko ina gefe kawai ina ta hamma muna fitowa kawai ta ce mu je shoprite mun san in ji kunya yasa na ce mata alright muna zuwa ta ce a sa mata fried rice za mu fito ta ce na ɗebo mata chocolate haba ga agogo na ma yayi late zan ware amma ta tare wajen da zan yi left kaya take ta ɗiba ko ina tana selecting ji nake tana ta yayyanka ni kamar salad mun je restaurant takun bebin nan slow me zaki ci ne ta ce a mun haɗin ko slow ni kuma a lokacin aljihu na yayi low kawai na ciro waya na soma hello aboki na tindis na kira dan ya bani money a wayar yake gaya mini ya karo da momi tuke gare shi kuma gashi ya zuba wa momi yanzu ta kore shi ta ce masa yana da muni mana Wannan labarin ya taɓa ni ba.